Allah ya shigar da mu cikin rahamarsa. Allah ya shigar da mu cikin rahamarsa. Duka a ce ku wuce ku tafi abu. Akwai wadda shi ne ma'anar hisaban yasira. A filin alkiyama akwai wadda Allah zai kira shi ya zo, a zo da shi ya buɗe mai littafinsa. Ba wadda yake ganin abin da yake faru. Ce mishi wani kayi kaza kayi kaza kayi kaza, zai ce Allah na yi. Kuma lokaci kaza ka zo kai kaza kai kaza kai kaza, zai ce Allah na yi. Duka a jero mishi ce Allah na yi. Ya ce to kaga waɗannan abubuwa babu wanda ya san kai, ka wuce ka tafi. Duk haka da amana insha Allah. To akwai wanda ya sai ce ka dawo ne? Akwai wanda ya sai ce ka dawo ne? Babu babu babu. Akwai kuma waɗanda kafin a fara hisabin ma an yi gaba da su zuwa aljanna. Su ne waɗanda su babu hisabi babu azaba. Allah ya samu na cikin su. Insha Allah. Allah zai ce a wuce da su. Kafin a zo a tsaye da hisabi zai ce to aje dukkan waɗannan jinsin a wuce da su. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. Allah ya ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, waɗanda tanadi na alkhairi da muka shirya musu ya gabata, masu rabo ne masu rabo ne. Mun riga mun shirya musu, mun gabatar da cewa su rabautattu ne. Ula'ika an hamu bu'adun. Allah ce al'amarin wuta da rikicinta suna masu nesantanta. La yasma'una hasisaha. Allah ce ko ɗuriyarta ba za su ji. Amin. Ko ɗuriyarta ba za su ji. La yasma'una hasisa. Innal ladhina sabaqa lahum minnal husna. Allah ce kalmar rabauta ya tabbata gare mu a kansu. Allah ce to su sun yi nesa da wuta. Ɗuriyarta Allah ce ba da su ji. Ɗuriyarta ba da su ji. Insha Allah.